ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعزنا الله وأجارنا من النار آمين وبعد السلام عليكم يا جماعة المسلمين منا ماسو جدد غوديمو قال الله سبحانه وتعالى ميكوا ميكومي ديكا درا حلتمو أولا يمشي نا أصبر ديداتي دا ترى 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 كتفس تفس غوة رمضان hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina tana kan mataki na 1443 a inda muka hadu a cikin masallacin Abu Huraira da ke nan shi ne yara garin Safi a jihar Zamfara wannan kasa ta mutum Najeriya mai albarka inda muke karatun tafsirin mu na watan Ramadan inda muke diba tafsirin a sanar ta fasirna a shekar bukar da zahiri rahmatullahi ta'ala ne a inda yawan inshallah za mu tashi aya ta 33 a cikin wannan sura mai albarka suratul isra amma kamin muhara ga tambayoyin da kuka rubuto mai tambaya ta farko yake cewa ko yana halitta wani ya yi wani istihara to amsa a kan wannan bai halitta shi ta istihara kowa shi zai makan shi kamar yadda faɗa da karantawa ta manzon Allah ta nuna haka ba mu samu ba a cikin karantawa manzon Allah da faɗarsa da ya ce ma wani ya yi wani istihara inda wani na wani istihara ina ga ba wanda ya cancanta ya masabai istihara irin wa irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma hadisin Jabir bin Abdullah radiyallahu ta'ala anhu shi kawai wanda ya nuna mu yake cewa manzon Allah ya kasance yana koyar da mu istihara a cikin al'amura baki daya kamar irin yanda yake koyar da mu karatun alqur'ani kage kenan wani bai muni yace yu'allimuna istiharata fil umuri kullaha kama yu'allimuna surata min alquran irin yanda yake koyar da mu sura alqurani ka karanta ka iya haka yake koyar da mu istihara haka yake koyar da mu wannan addu'a din kowa iya da kansa kuma cikin hadisin annabi cewa idza hamma ahadukum bil amri idan dayan ku yi nahi wani al'amari muhimmi a addinance ko a duniya to sai annabi ce sai ya raka'a guda biyu na nafila bayan ya gama raka'a guda biyu na nafila sai ya karanta ita wannan addu'a ta istihara da ya karanta ta shikenan sai ya je ya niyya abin da ya niyya a wannan malami yake cewa ita istihara matsayin shawara ce kake nema wajen Allah to in san samu ne kamin ka istihara to ka fara shawara da mutane zan yi abu ina neman shawara sai a ce to kai sannan sai ka zo kuma ƙara neman agajin Allah shi ne sai ka istihara in ka nemi agajin Allah kawai sai ka je kai insha Allah alheri ne abin Allah zai tabbatar maka kuma ba alheri ba ne Allah zai musanya maka da wata hanya wadda ta fi wannan da kake neman ka to wannan shi ake ce ma istihara amma cewa wani ma
kamar yadda muka samu labari malaman Duba da malaman Cibbo har bokaye ma sai su rinka ce mu masu zuwa wajen su za su istihara don su ganin musu in abin alheri ne za su gani. Bayan kuma kai ka zo ka faɗa musu cewa ga abin da kake so ka yi kuma ka faɗa musu abin da kake so cewa ka gaya musu abin da kake so to sai su je su ce to za su diba. In suka yi in ka dawo sai ce sun yi istihara sun gano wannan abin da kake so din alheri ne da haka ka je ka yi sai ka sallame su. In suka gano ba ka sallama mai ƙarfi sai su ce to gaskiya wannan abin da kake so ba alheri ba ne amma dai akwai hanyar da za a yi. Kaga akwai yadda za a yi in ka ƙara farayas kenan sai a ƙara jijjiwa sai a ce to yanzu an gyara yanzu alheri ne. Kaga fa wannan ne aka yi maka. Don haka wani bai ma wani istihara duk wanda ya ce zai ma istihara to boka ne ko malamin Cibbo ko da ko shi ke karanta don ma ta aka yi yaudara kan wannan ko da shi ne malamin ku yake karantar da ku ya ce maki zai maki istihara to ya koma boka ko ya haɗa aiki biyu ga na bokanci ga na karantawa ka za sa na san wannan malamin ga su suna karantawa kuma suna bokanci. Don haka wani bai ma wani istihara sannan idan mutum ya istihara kawai sai je abinda zai ba sai ya jira ba abinda ake gani dangane kai ka ce to kana jira wai kuma Allah ya sanar da kai meye daidai waccan cikin addu'a ce Allah in wannan abin alheri ne a addini na da rayuwata Allah ka kaddara shi gare ni kuma ka tabbatar da shi in kuma sharri ne Allah ka juyar da shi ka kawo mana wani wanda ya yi shi to ka gama ko me za ka jira ai ba wanda za ka jira kawai sai kai ta wani istihara Allah na sa albarka a cikin duk abin da kai inda kai istihara karkashin shi hatta aure ya yi aure ya san alheri ne ba wanda zai ce aure sharri ne ko sai dai tattare da shi ana iya samun sharar to hatta aure in za ka yi ana buƙatar kai istihara kai istihara ba kawai sai ka je kai ba kaga Allah zai tabbatar maka in ma akwai sharri cikin sai Allah ya juyar da sharar sai ya kawo ma alheri wannan shi ake ce ma istihara. Wani bai ma wani kamar yadda shi mai wannan tambaya ce mai tambaya ta biyu yake cewa ko yana halitta yin bacci bayan sallah asuba ko yana halitta yin bacci bayan sallah asuba amsa in yana halitta in dai ka yi sallah asuba cikin jami'i to don ka yi bacci bayan ta ba ka yi laifi ba laifi a tsarin shari'a musulunci ba wanda ya hana ka saboda mi saboda shi bacci wani abu ne da ke zuwa ba kai ke kawo shi ba ko akwai wanda ke kawo kan shi bacci shi ke zuwa in ya zo sai a yi mi sai a yi in bai zo ba sai a yi haƙuri sai da wani malami ya ce eh kana iya jawo kanka bacci bayan sallah su an kai ka kwanta ba shi ya zo ba to an kai ka kwanta da kanka ba zuwa yayi ba kai ke ƙoƙari ya zo ka kwanta to duk wanda ya kwanta kuma bacci na zuwa dan ko da daddare in kana son kai bacci ya kake yi kwanta za ka yi ko ba ka jin baccin ka kwanta zai zo ko wannan ne aka hana mutum ya kwanta bayan sallah asuba ba tare da yana jin bacci ba abinda ake so bari sai rana ta hito sannan ya kwanta dan da rana ta hito to ya tashi daga bayan sallah asuba saboda ibnu qayyim al-jawziyya rahmatullahi ta'ala alayhi cikin littattafan shi guda biyu zadul ma'ad da ibn nabawi ya ce lallai malamai sun ce abu hudu yana hana arziki abu hudu yana hana arziki abu na farko ya ce nau musubaha bacci da asuba kana gama sallah asuba sai kwanta madadin ka tsaya kai zikirura kai ta halala ka gana da Allah in son samu ne har rana ta hito sannan sai ka je kwanta bacci bayan sallah asuba yana kawo yana hana arziki yana kawo tsiya amma halin ne amma dai yana kawo tsiya an fahimta ko abu na uku da ke kawo tsiya shine qillatus salah karancin yin sallah cikin jami'i da zarar mutum yana da karancin sallah cikin jami'i wasu kuma su ce qillatus salah karancin sallah nafila idan mutum bai nafila bai sallar duha bai qiyamul layli to za ga zai iya haɗuwa da talauci wal kasli da ragganci zaman banza
dan baka da sana'a kullun sai guri shi ma yana kawo talauci wannan duk zaku yi da kowa yana da wannan ba sana'a akwai talauci ko abu na hudu sai ya ce wal khiyana cin amana to wadannan abubuwa guda hudu su suna kawo tsaya malli shi da yasa muka kawo su bacci bayan sallah asuba sannan ya ce arba'atun tajlibu rizq abu hudu kuma suna kawo arziki qiyamul layl kaga can da kace qillatu salati kaga dole kace sallar nafila kenan duk wanda bai qiyamul layl to zaka talauci zai mai yawa kasaratul istighfar yawan istighfar yana kawo arziki shi ma annabi qur'ani ya faɗa kan bil ashar musamman lokacin sahur wa ta'ahudu sadaqa yawaita sadaqa in mutum na yawaita sadaqa to zaka arziki shi na karuwa gurgudan hali kullum ya zama kana sadaka kakka da rana ta hito ta wada baka yi sadaka ba da gurgudan wani abu wannan ka sa shi cikin ajandar ka daga hitowar rana zuwa hada za ka yi kokari ka yi sadaka ko da ta magana ce in ba abun badawa wadzikir awwalan nahar wa akhirih haka nan wadzikir awwalan nahar wa akhirih zikiri farkon yini da ƙarshe ne a zakari saba wal masa zikirorin sa da yamma suna kawo arziki in dai ka tsare su to talauci zai rabu da kai in ko kai wasa da su to akwai matsala to kun ji shawara da ibnu qayyim ya naƙalo ga manyan malamai na sunna cikin maganganun su ya naƙalo waɗannan bayanai kuma ya ƙarfafa su to lalle bacci bayan sallah suwa in dai kai ka jawo shi ka kwanta to yana kawo tsiya amma shi in shi ya zo to bai kawo tsiya da akwai lokacin da kana gama sallah sai kawai sai ka je kana bacci da annabi ma ya ce ai ko kiyamul layl kake kana tsaye ka ji bacci ci ai ka zauna kai baccin to balle ka gama asuba ka gama asuba kawai ka ji bacci kawai sai kwanta ko da cikin masallaci ne in ko bai zo ba sai ka rike kai tayi ka bude wuta wajen zikiri da halala da istighfari har sai ya zo an fahimta ko Allah ya ba mu ikon kula tambaya ta biyu yake cewa ta gaba yake cewa ko yana halitta mutum ya yi kyauta ga wasu daga cikin ɗiyansa ba tare da kuma ya ba wasu ba kamar ka gina wani gida da zai aure wani kuma ka gina mashi to amsa bai halitta malamai sun ce bai halitta ka fifita ɗiyanka wajen alheri a kan wasu saboda akwai hadisin Umar ibn Bashir ko lokacin baban shi ya zo shi wajen manzon Allah dan ya shaida da shi ya mai kyauta annabi ya ce a ban shaida kan zalunci annabi ya ce duk ɗayanka ka ba su ya ce a ce to wannan zalunci da haka ba daidai ba ne ka fifita wani ka ba wani gida ka ƙiba wani gida amma malaman malikiya su sun ce ya halitta kai ma ɗan wani daga cikin ɗayanka kyauta ka ƙiba wani amma su ma ba su ba abun buɗe ba sun kawo sharaɗi suka ce wanda ke ma ɗan da ke kula da yi maka aiki kana zuwa gona yana duk harkar kai yana shiganta shi ke zuwa wajen nemo ma kuɗi da komi shi wannan bai yi to ba laifi kana iya fifita shi kan waɗanda ba su yi malaman malikiya su sun ta yi kan wannan ba magana su an ka diba akwai adalci cikin ta ko shi wannan yana maka da shi ake faɗa wannan ko an ka kira shi mai zato dan me za ka ba shi ko wannan magana ta malikiya tana da kyau ko kun goyi bayan ta ko da nema na goyi bayan ta da tambaya ta ƙarshe yake cewa matar shi duk ta fita yana mata wasiya cewa ta rinka bin gehen hanya to amma matsalar ta ita sai ta rinka tsakiyar hanya kuma ya taya mata wa'azi har yanzu dai bata gamsu ba tana ganin kamar ba daidai bane to shine yake son a yi bayani tana saurari kila ta dan gane gaskiya ta fahimta ko amsa nan abinda ka yi rinka yi mata nasiha daidai ne gaskiya ne kuma shi ne kan shari'a kuma haka annabi ya umarci mata ummina Aisha radiyallahu ta'ala anha tana cewa mafi yawa hijabin su yana lalacewa ne ta gehen shi ko ta kasan shi aka ce laya ta ce saboda bin gehen hanya lokacin kuma gidajensu na wancan lokacin za a ga duk danni ne sai kaya kaga danni da kaya in aka bi gehen hanya hijabi na taba danni da kaya zai yi ni zai lalace
shi mafiya za ga hijabin su duk ya kikkice gehe saboda bin gehen hanya in suna bin gehe kaga suna bin gehen da ni suna bin gehen kaya suna yin kaza suna yin kaza hadisi na nan cikin sahih muslim kaga hadisi ne ingantacce sannan akwai hadisin ingantacce ma da yazo daga bakin manzon Allah wanda Sheikh Albani ya inganta shi annabi ce laysa linisa'i wasta dari bai dace ga mata wasu na tsaya suna ta tsaki hanya laysa linisa'i wasta dari tsaki hanya ba ta mata bace ina ne ta su gehen hanya dan haka muna kira ga wannan mata da waɗannan hadisan guda biyu ke ji tsoron Allah tunda ke hakkin sa mijin kwarai har yake nuna miki yanzu mu mafi yawan matan mu in sun yi ta ba mu cewa su bi gehen hanya kyale su kawai muke kaga ya yi mu wannan mijin ya yi mu dan haka ashe kowa ya kamata in zai umarci matar shi za ta ce ce to annabi ya ce a rinka bin gehen hanya kake duk tsaya tsakiyar hanya kake da domin tsaya tsakiyar hanya musiba ne za a yi ta kallon ki kamar yanzu ne in ka ɗauki wannan hadisi ka iya cewa bai kamata mace ta hau kabo ga agwagwa da buje domin kabo tsiranta ta yake zai hito tsakiyar hanya kabo ke bi da ita kuma ga ta waje kowa na ganin ta in aka yi sama ba ta da safa za a hango kafarta in ba niqabi ma za a ga fuskarta kaga ba daidai ba ne in ga wannan agwagwa da buje to bai kamata mata na hawan kabo ba mata musu ji tsoron Allah musamman nan garin ga agwagwa da bujen nan da ɗan dama in ma kuka rike lambar waya za ku kira har gida mafi yawa duk ƴan ɗayanku ne masu natsuwa ke sana'a amma kawo duk marasa natsuwa ne ke ya hau da ke ya shafa da gudu hijabi na fefefefe tsakiyar kwalta kowa na ganin ki wannan ba daidai ba ne mata ku ji tsoron Allah sai sai Sheikh Albani yake cewa ya jibba an ta'rifa al-mar'atu annaha khuliqat li talzima baitaha wa takhdima zawjaha wa turabba awlada Albani yace haka mata mace ta gano cewa wajibi ne ta san cewa an halitta ta ne dan ta zauna gida ta yi mijin ta hidima ta raini ɗayanta wannan sune wajibi duk abin da ya shafi wajen mustahabi ne to yanzu mata sai suka girma al'amarin wajen kamar shine wajibi su hito za ka ga mace da hitar da ta dace da wadda ta dace har mun saki mata mu inda ka san tumakai mafi yanzu mata ma ba su gaya mu za su hita kawai hita kawai suke can za ta je ta dawo yanan za ta leƙa wannan dai ya sa a shari'a ko da kina ganin mijin ya kyale ki shi Allah bai kyale ki dan kin saba ma Allah to kuma mu wai kamata mu rinka sa ido mu rinka takaita hitar su ba kowace hita suka ce za su hita ba kawai sai mu ce sai an dawo so da annabi ya faɗa cikin hadisi ingantacce ya ce al-mar'atu awratu fa idza kharajat istashrafaha shaytan annabi ya ce ita mace al'aura ce kaga an kira ta ma al'aura baki daya so da duk ta wuce shi an kalle ta bayan da mutum zai buɗe al'aura shi a ce wani bai kalla ba to mace al'aura ce tana hita sai shaytan ya rinka giran mata ba na giran mata sai ba inda za ta wuce sai ya ƙara giggyara ta sai ce ke ana kallon ki dan ƙara ƙwambo dan ƙara ƙwambo ga da arena ki haka shi zan ke ce mata shi ke sa zaga mace tana ganin mata kawai shiga ta canza taya tana ganin maza su canza taya to shedan ne zai ce ana ganin ki ke babba ce kina fa da kyau ki dan ƙara giggyara ga sarina ki kawai sai ga ta ƙara shacewa ta ƙara fitsara so da ma an ce annisa habail shaitan su mata su ne egwai na shaitan fatsa ka san in za a yi su cikin ruwa sai an samu fatsa sai a jewa da kihi ya gani sai yi sai ya kame kawai sai ka jawo kayanka to shi shaitan yana son ya halaka mu sai ya sa mata shi ta yawo cikin gari ko kuma da wanda gani sai ya kalla kuma ga nassin qur'ani yace gamba kalla qul lil mu'minina yaghuddu min absarihinna qumu min absarihim Allah yace ka ce mu mu'mine maza su ruhi idanun su ga su kalle mata kaga an ce gada mu kalle su to in sun yi ta zai mu ki kallon su kuma eh
tunda muna zaune bakin hanya ka kuma annabi ya hana mu zama bakin hanya sabai suka ce to dai in mu zauna kan hanya ba ilalla mu zauna nan muke dan huta sai ta ce tunda ba ku bari ku ba hanya haƙinta daga cikin haƙoƙin hanya akwai ruhin ido da ka ga mace kawai shekaru ɗan kaka sai ta wuce ka runce idan ka sai ta wuce ba su zama kan hanya kuna yi haka nan ta kaga akwai matsala ke kayan shi ɗaya ya shiga gaban muke to da haka sai mun yi hattara wajen wannan da haka mata ku yi tsoron Allah sai an yi taimakekena tsakanin maza da mata za a yi min Allah wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan dole sai mace ta taimaka miji miji ya taimaka mace sai in aka haɗu sai ga an ji tsoron Allah an bi duk lokacin da namiji ya kawo shawara a bi Allah ita ma mata ta kawo ta yadda sai ga ai nasara lokacin da mata ta kawo shawara a bi Allah miji ya yadda sai ga ai nasara shine wata ta'awunu alal birri wat taqwa ba kowa ya ta zaman kanshi ba kowa ya abin da ya ga dama Allah ya ba mu ikon gyara wannan sune kaɗan daga cikin tambayoyin da haka me za ka ce أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم ذلك خير وأحسن تأويلا ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا ولا تمش في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا كل ذلك كان سيئة عند ربك مكروها ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما Allah akbar Allah subhanahu wa ta'ala yace wala taqrabu zina ga ku kusanci zina innahu kana fahishatan ita zina ta kasance alfasha ce ba sa a sabila kuma mummuna hanya ne mutum ya shiga hanya da zai zina abu ne wanda yake da kyau yake da muni malaman tafsiri suke cewa saboda munin zina Allah bai ce gada ya zina ba sai dai yace gada a kusance ta dan ya nuna maka munin ta duk abinda aka ce gada a kusanta to kaga yin shi ya yi muni da ka duk wata ma'amala da za ta sa ka kusanci zina to shari'a musulunci ta hana ka ba maganar ma'amala da mata ba yawan shiga gidajen mata ba da izini ba ko da kana da alaka an fahimta ko ba shiga cikin mata ba shiga cikin cakuɗaɗe ne mata da maza ba ma'amala da matan banza ba sai da makarai kayayyaki ba hira da ƴan mata duk su ne na Allah ya hana wala ta karabin zina dan ka san al'adar bahaushe sai kai kowa na da budurawa yana zuwa hira to wannan haramun ne haramun ne ba lahi ba ta da za ka aura wannan ba lahi ka je ka tattauna da ita don ku fahimci juna shi ma ba wai kowa buɗe take ba kullum kana wajenta ka san akwai irin wannan kullum ya je da safe ya je da rana ya je da dare kullum yana can sai ka ce majanuna laila
an fahimta ko duk wanda ke zuwa wajen yarinya shi da sai da rana da zai kuma majnun ne laila ba daidai bane ko kana neman mace an baka aure lokaci ya kamata a saki lan a ce a wata ka zo so dai ku gana ko so biyu a tattauna shikenan kuma sai kuma wani lokaci har akai lokacin da Allah zai sa ya auren amma haka kawai kullun ka ba ma auren ta wani ba ma auren mata zai ba wai kawai shi ce kawai wai aboki shi wani ma kilan makaranta suka haɗu sai a ta wani kuma cikin waya social media kullun sai dan gaida ta yake ciki an kai azumi lahiya a azumin na ai ana sha wahala ni ma wallahi na sha wahala to ai kai kamata ma lada azumi ka kawai kai abinda ake dan Allah ka je kai ta tattauna da mata ba ta kawa to ga sanarwa daga wajen Allah ya ce wala taqrabu zina kuma Allah ya ce gada a hira kuna ji samari ko wanda sai nake zafafa saboda duk samari ne gaba na kaga dole a zafafa dan su shiga su ta kaza ba magana hira in kaga budurwa kana son ta kabi hanya ta shari'a wace hanya ce ta shari'a aika mawayinta ba wai tarbiyyar za ka yi ke gidan waki ina kike aiki ya kaza kaza wace makaranta ajin kina da gidanku da ke da waye duk a ce wannan tambayoyin ne wannan haramun ne sai ka aika ma babanta cewa ka ga ɗaya shi kana son ta ko ya baka dama ka nemi so tsakani in baban ya je ya gamsu da kai sai ya ce to in bai gamsu da kai ya ce to ka bari shi na bincika ya gama binciken shi daga baya sai ya ce to na baka dama ka je ka nemi so wajenta ko kuma na yi bincike dai ba buƙatar in baka dama wani ya riga ka ka ga shikenan ko ba yanzu zan mata aure ba sai nan da shekara biyu da haka in kana iya jira ka bari sai nan da shekara biyu ka ƙara aikowa to duk wannan shine tsare-tsaren da shirin kaga duk an baka tsari to amma kawai dan kaga mace sai ka tarbe ta akwai wanda suke cewa su tarbe ta sai sun shirya dan gada wai a aika gidan kawai baban ya ce ya bada kuma ya zama bata so bari dai ya fara tarbe ta in tana so sannan ya aika ka ji munafiki domin duk wanda ya sa makaranta wa manzon Allah ya sa makaranta wa Qur'ani da sunna ya zama munafiki dan haka ba daidai bane domin duk wannan shi ke ɓata gida shi ke ɓata iri an fahimta ko shi zai sa kai baka sani mai yana soyayya da ita can wani na kirki ya zo kuma kawai sai ta ce lambar in ba wannan ba sai rijiya kai ko baka taba sani ashe ya daɗe na tattaunawa da ɗaya ka baka sani to ya kamata mu kuma uwaye mu rinka sa ido ga ɗaya mu dan ɗaya ba su da bambanci da tumakai da awakai wajen mi wajen kwaɓawa nake ne eh ba wai darajar su guda nake ne in kana da akuya gida baka cewa tunda dai ta san gidan ka kyale ta kullum a dole sai ka rinka kula da ita kullum sai ka rinka daure ta in ta yi sai ka rinka hada ta da wani in ba haka ba za ta je ta jawo maka bala'i to haka ɗaya mace take gan mu sake su haka nan su je su ta magana da wani su magana ma wannan haramun ne Allah ya ce wala taqrabu zina wannan shine abun sai ya ce to kuma innahu kana fahishatan abin da yasa ya ce gada a kusance ta ita mugu alfasha ce kaga fahisha ta alfasha ce mai muni shi ne sai ya kawo ta nakira ta inda Allah yake kawo alfasha mafi yana kawo ta da alif da lam ma'arifa alfasha da aka sani saboda an san ta to amma nan da ce inda kana fahisha ta ya nuna munin ta kai baka ma sani munin sa na Allah da ya san shi sannan wasa asabila sannan hanya ce mafi muni yaro ya kuskure ya san ya kashi cikin zina kana yaro ka ce za ka yi zina da ka fara zina to ka lalace abu biyu ne dama ka ce mutum ya fara shi yana sauri to ya lalace na farko zina da zarar yaro ya fara zina ta yana sauri ya lalace kamata yana sauri yin shi ya kama karatun Qur'ani da neman na kanshi da karatu har ya kai munzalin da zai yi aure ko da zai buɗe ido ga mace sai dai matar shi ta halatta to da yayi wannan to ya shiri amma yaro yana saurayi ya kama bai dan mata yana zina to wallahi ya lalace kwata-kwata ya ɓata rayuwar shi abu na biyu shine ya shaye-shaye da zarar yaro na sauri ya kama shaye-shaye shi ma ya lalace ba hanyar da za ka keɓo shi da shaye-shaye da zina to dama ɗan jimma ne da ɗan jimmai dan shi shaye-shaye shine ƙwallayi ita kuma zina ita ce ƙuballayi ita zina ita ce ƙuballayi shaye-shaye shine uwa kai sai kai zina kai shaye-shaye shi kenan ka haɗa baba da oba shi kenan ka lalace da haka gada a kuskura a yi hakan
shi yasa Imam Ahmad ya fitar da wani hadisi a cikin Musnad nasa Imam Ibn Kathir kuma ya kawo shi karkashin tafsirin wannan ayat daga hadisin Abi Umama Allah shi kara masa da anna fatan shabban atannabiyyi sallallahu alaihi wasallam wani saurayi matashi dan shekara 14 ko 15 ko 20 sai zo wajen manzon Allah yana zuwa faƙalar ce ya rasulallah i'zan li bizina manzon Allah ka bani dama in yi zina saboda sha'awa ta mun nauyi shi ka dama ma yake sha'awar shi ya san zina laihi ce amma zuwa yake ba shi certificate kuma ya je laihi wani malami cikin daga cikin malaman tafsiri ya ce da dama ko yanzu akwai ɗayan da suke neman izinin zina ga uwayensu akwai su da dama tun da uwayensu suna ganin suna huda da mata amma ba su sa musu ido ba su kwaba su ko ga sauri ya zo da budurwa cikin gida bai nemi izinin ka ba kai mai gida kawai sai ta gaida kawai budurwar shi ce wai kai kana ji kana gani kuma ka zura ido har ta gaida kai har su hita ka ba shi certificate na zina an fahimta ko? Ka ba daidai bane haka hakanan Umar bin Khattab yana cewa mu yi kokari mai ma yaran mu aure in sun buƙaci aure dan gada su je su so zuna su kawo mu a cikin gida ɗayan ka suna son aure kuma kana da halin da za ka yi masa aure amma ka ƙi a kace sai an gama digiri sai an yi masters ko an samu aiki ai wannan matsala ne in yayi zuna ya lalace to kai ka lalata shi domin yi ma yaro aure su da ƙata jariya ne babba su da ƙata jariya ne kuma kai ƙilan da ka ce ba ka yadda ba kai auren aka yi maka ai babanka ya maka to kai ko rama ba ka yi kai maka muni ai ko biki ya kamata ka maida tun da kai ma amma to tun da amma kai ma ba ka yi ma wani Umar bin Khattab ya ce mu yi ƙoƙari mu ma ɗayan ma'aure in sun buƙaci aure kai su je su so zina da kansu kamar yadda wannan sauran ya zo wajen manzon Allah ce ina son ka bani izini in je in zina fa aqbala alqauma alayhi fa zajaruhu kai nan take sai bai suka ciri kanshi wani na kokarin mare shi wannan kokarin in giza shi sai suna ganin ya zo da ta'addanci cikin masallacin manzon Allah ya za zo a ce manzon Allah ya bada dama ilahi mun ga yadda sabai ke kare manzon Allah to wannan shine je nace zamu zo ga hadisin dake in kuka ji an yi balla cikin masallaci ya kamata ku yi magana kamin malam je na yi wannan magana ko sai wani ya tashi cikin masallaci ce don Allah don Annabi kuna ji ku shiru ai yana cewa don Allah ce kai ba a cewa don Allah na Annabi na kusa gare shi sai kamata su fara cacca akan shi tunda kaga sabon wanzu da sun ji an yi sako kamin wanzu Allah ya ce wani abu za su yi mi za su dauki hukunci akwai irin wannan da yawa wata rana manzo Allah na masallacin shi wani saurayi kawai sai ya je giya masallaci ya kama hizari can da sabai suka yi hango suka yi kai mai tsawa kai sai manzo Allah ya ce yale shi kawai sun ga banna su sabai sun ga banna ba su jira kai kuwa sai ga sabon Allah cikin masallaci ka kasa magana ina imani to ina karanta wanda aka yi maka ai ya kamata a ga kayan magana dan malam ya gane cewa eh kayan amfani da karatun da aka yi za a gane an gane karatun to sai suka ciri kan wannan fazajaru wa kalu suka ce ma suka ce yi baya ga ka kara magana ka kame da wannan magana da kake yi sai annabi ce ku kyale shi fa kala sai annabi ce udunuhu fada na minu suka ce annabi ce ku kusanto sai kusanto ko udunuhu ka kusanto fada na minu sai kusanto ya kusanto manzon Allah ko udunuhu fada na minhu qariban kusanto da shi sai kusanto da shi kusa ga manzon Allah din fa kana sai annabi ce ijlis zauna dan mutun ya shiga cikin matsala ya zuwa zaka ya zauna dan mutun na tsaye ya shiga cikin matsala ya zauna zai samu sauki kawai mutun ne ya hushi yana tsaye to yana sai ya samu sauki sai ya mi sai ya zauna fada na sai ku ya zauna bai ga dama da manzon Allah ba faƙali sai annabi ya ce a tuhibbu hula ummik yanzu kana so a je a yi zina da innaka wani tambayi da annabi ya fara mishi ƙali sai ce la wallahi ya rasulullah ja'alani Allah fi daka ce me ya mayi wa manzo Allah wallahi ban san haka Allah ya sanya ni fansa ka manzo Allah kaga ya dawo cikin hayyacin shi dan ce yanzu kana son a je a yi zina da uwarka
sai ce a to kuma duk dan adam wanda ke da halitta ta dan adam ne yake da hankali na adam dan adam bai son ya aizina ne na shi bai son wajeje na mu kanta tambaya wasu in baban su ya rasu innansu tana son ta yi aure sai suke wa son ta yi auren aure ne wani suna ma wasu ta na ga ce zuna za ta kaga akwai matsala sai ya ce a bai su har da rantsuwa ya ce la wallahi ja'alani Allahu fidaka qala sai annabi ce to walan nasu yuhibbuna li ummahatihim gaskiya mutane wasu sun aizina da innansu wasu so gaskiya kaga kai yanzu in ka je kai zuna dawakai innan wani dan nan gaba in ta yi wa innan wani ce kuma ka zuna da ita zai ji daɗi a ce wannan ya yi zuna da innan shi ba mutumin da ke so a zuna da innan shi kwale sai annabi ya ce afatuhibbu libnatik to yanzu za ka so a zuna da ɗayanka kwale ya ce la wallahi ya rasulullah ja'ala lillahi fidaka to wallahi manzo Allah ba su Allah ya sanya nufin saka ka za ka girma manzo Allah ke ja'ala lillahi fidaka to wallahi ban su manzo Allah kwale sai ya ce walan nasu yuhibbunahu libanatihim ba wani mutum da ke son a zina da ɗaya shi babu ko ɗan iska ne ko ɗan iska ne mai so a zina da ɗaya shi da wani ma ke cewa yayin wannan iskar mazinata sun yi kowa kara ɗayan su sun yi kowa kishi ba son ɗayan su sai ta to kaga ashe ba mai so kawai sai annabi ce afatu hibbuhu liqutik ko za ka so a mai wanka a je a zina da ƙanwarka ko yakka kawai ya ce la wallahi ya rasulullah ja'ala lillahi fidaka kawai sai annabi ce wallan nasu yuhibbuna li akhawatihim ba wanda zai so a zina da ƙanwar shi ba wanda zai so a yi da yan shi ba wanda zai so wannan kawai sai ya ce afatu hibbuhu li ammatik ko za ka so a zina da ƙanwar babanka ko ya babanka kawai ya ce la wallahi ya rasulullah ja'ala lillahi fidaka kawai sai annabi ya ce wallan nasu yuhibbuna li ammatihim ba wanda zai so a yi zina da ƙanwar baban shi ko ya baban shi ba wanda zai so wannan kawai sai annabi ya ce afatu hibbu li khalatik ko za ka so a yi zina da ƙanwar innaka ko ya innaka kawai ya ce la wallahi ja'ala lillahi fidaka wallahi ba su wannan Allah ya sanya nufin saka kawai sallallahu alaihi wasallam annabi ya ce wallan nasu yuhibbuna li khalatihim ba wasu mutane ne za su so a yi zina da ƙanwar uwayensu mata ba wanda ne su ko ƙanwar innansu ko ya innansu ba mai so kawai lafawa da a yadda hu alayhi sai annabi ya ɗauki hannun shi a zamai saman ƙirji wa kawai sai ya ce allah magafir zamba waɗa hirƙalba wa asin farja kun ji a gaba da annabi mashi ya ce allah ka gafarta mu wannan saurayin zunubansa ka tsarkake zuciyar shi ka tsare mai farjin shi ai tun da annabi mai wani adau sai ji kamar an san ce mai wani abu da ya dawo kaɗan masu sai zama shirayen ya zama mutum mai ƙwarai ya tara ka addini har Allah ya ba shi damar ya aure shi yasa malaman hadisi suka ce in kana son Allah ya kare ka daga zina to kullum ka riƙa karanta wannan addu'a din sai ka ce malaman magafir zambi wa tahir qalbi wa hasin farji kaga sai ka dawo lamirin gare ka tana can kaga lamirin gare shi annabi sallallahu alaihi wasallam ga farzan bahu wa dahir qalbahu wa hasin farjahu to kai zaka dawo gare shi kace Allah mun baga farzan bi wa dahir qalbi wa hasin farji ina matasa eh to ku rike wannan addu'a wannan addu'a tana da muhimmanci kullun ka tashi da sai ka karanta ta kullun da dare karanta ta insha Allah in ka tsare ta wallahi Allah zai kare ka daga hada cikin zina dan mun gaya muku duk wanda ya hada cikin zina to ya hada cikin bala'i to shi kuma bala'i sai da kariya Allah kariya Allah shine addu'a yanda Allah ya kare wannan saurayi da ya hadu da makaranta mai kyau ta manzon Allah kaga da wata mugun makaranta ya hadu da ita sai ya shiga cikin matsala haka nan bai kore shi ba amma nan take aka ba shi karatu sai ya walwale to ashe duk yanda ka samu matsala da tambaya marasa kyau to a tsaya a walwale dan a samu amma
mahita gada a kyale mutun ya tai ya koma cikin bala'i. An fahimta ko? To Allah ya shirya mu. Amin. To shine mana wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Allah ya ce ga ku kusanci zina. Duk wani sawabi da zai sa a yi zina to gada a kusance shi. Kallace kallacen banza na fina-finan yan Kano. Da fina-finai cikin waya. Social media ka ga budare ƴan mata na turo hotunan su. Sun caba ado sun yi kwalliya. Sai ga na tsiraici sai ga sauri ya tsaya dan yi command. Ko ga wata shedana ta bayyana da tsiraicin ta. Sai ta ce wai ba masu aure ne. Ko duk mai son wani abu ga waya ta ne dai magana mai son tayawa. Duk wannan karoyi ne bai kamata ka tsaya kallon su. Kallon su ma bai kamata ka tsaya. Ko da kana shiga a social media da abu duk lokacin da kake karatu ka kai ga hoton wata mace kawai sai ka sauri ka wuce. Kai abin da kake dibo shi ya kamata ka diba. Amma duk wannan fitsara bai kamata ka tsaya ba. In ka tsaya to ka saba wa doka Allah da ya ce wala taqrabu zina. Dan wannan kallace-kallacen kusantar zina ne. Kana kallon tsiraici ko ka kalli kwalliyar matan da ba naka ba. Musamman yanda waya yanzu take ƙara kyau. Ko mace wata da kyau akwai wanda za a shiga sai a ƙara mata kyau a cikin waya. To wanda ba daidai ba ne haka. Muna cikin bala'i yau. Inda can kusantar zina yana da nauyi to yanzu ko yana da sauƙi. Ba komai ba saboda wannan bala'in waya da ke hannu. Wannan masiba waya ba ƙarama ba ce. Da sai ka haita ka je wani wuri za ka gani. Yanzu kana kwance gida za ka yi ta ganin bala'i. Duniya ta yan hannunka. Don mutum ya samu wannan kallace-kallacen banza kuma bai iya bari. Gakka hawara. In ma ka hawara ka bari. Don wannan kallace-kallacen fina-fina in ka hawara shi ma ka matsala ne. Ka sa kanka cikin bala'i da musiba. To ka yi ƙoƙari ma kana yin shi azumi ya kama ka tuba. Sanadiyar wannan ka ce ka tuba za ka ƙara kallace-kallacen banza ba. Ba za ka ƙara koman ba ga wata kama banza da take tallata kanta cikin waya ba. Duk wanda baka santa ba bai kamata ka kalle ta ba balle haka mai da mata da martani. Domin social media yanzu mata sun yi mu yawa cikin shi. Sun yi yawa cikin shi. Suke ta tallar batsa a cikin shi. To kaga ya kamata mu ji tsoron Allah mu kiyaye dan mu bi doka Allah ya ce wala taqrabu zina inna kana fahishatan wa sa'a sabila. Allah ya kiyata fahishatan ya nakara ta saboda muninta. Allah ya ba mu ikon gujewa. Amin. Sai kuma yace mi gaba. Wa la taqtulun nafs allati harrama Allah illa bil haqq. Wa man qutila mazluman faqad ja'alna li waliyyihi sultanan fala yusrif fil qatl. Innahu kana mansura. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ba da wata doka ya ce wala taqtulun nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi. Gakka kuskura ka kashe rai wanda Allah ya haramta a kashe in ba da haqqi ba. Haqqi in ba ya kashe wani ba za a yanke mishi hukuncin kisa ko ya yi aure kuma ya yi zina ko ya yi ta addinin musulunci. Wannan shine tafsirin da malamai suka yi illa bil haqqi sai da ɗayan abubuwa guda uku. Amma in ba ɗayan abu uku to haramun ne ka kashe rai ba tare da haqqi ba. Haramun ne. Sai Allah ya ce man qutila mazluman wanda aka kashe shi bisa zalunci. Aka zo aka kashe maka wani bai yi komai ba wani ya zo kashe shi babu gaira babu lahi. Ba lahi sama ba na ƙasa. To Allah ya ce faqad ja'alna li walihi sultana. Mun sanya ma waliyin shi cikakken hujja da zai bi kadi wajen an so haƙƙin shi akan wanda ya kashe mai dan uwa. Duk wanda ya zo kashe maka dan uwa to Allah ya baka hujja mai ƙarfi ka bi matakai na an so wannan jinin da aka kashe maka. Fala yusrif fil qatl gakka ketare iyaka kai ma wajen kisa gada wani ya zo ya kashe maka dan uwa kai ma sai ka je kashe mashi dan uwa wannan ba daidai bane ko wani ya kisa sai a je a kashe o da ya kisa sai a je a kashe o ba Allah duk ya hana wannan innahu kana mansura shi wanda akai mai kisa abun taimako ne Allah zai taimake shi a bi a hankali ba cewa kai an kashe ma wani ba ka haukace ka ce duk a kashe kowa eh umma bana ya mutu uban kowa ya mutu to addinin musulunci bai daidai da wannan ba kaga wannan ayat kan dakwa ne take yi kan kisa ba bisa haƙi ba kuma ayat ta yi daidai da yanayin da muke cikin wannan ƙasa muna cikin matsaloli hilani na shigowa suna kashe mutane ba ga gina babu dalili to su ma Hausawa sun so su koma hilani sai a ce duk wanda ya shigo a kashe shi
tunda su ma sun kashe to shin waɗanda suka zo suka kashe mutane mutanen ƙwarai ne to ai ka ba daidai bane ai koyi da su kai wani ya zo ya kashe maka wani kai ba daidai bane kuma kai ma ka kashe wani wanda ba shi ya kisan ba tunda su sun zama ma'aikata mu ma sai mu zama ma'aikata aiwa addinin musulunci ya hana ka zage wanda ya zage ka dan in mutum ya zage ka kai ma ka zage shi ka ƙara to ka ma yi shi lahiya wajen Allah duk da shi ya fara to muna cikin wani yanayi da waɗan yana so ya koma na ƙabilanci sai a ji addini daban yanzu an kai ga in bahilla ce ya shigo ko ya yi lahi ko bai yi lahi ba sai a kashe shi in an ce mai adali su ma sun kashe to wannan hujja ce su ma sun kashe ba hujja ba ce ga addinin musulunci ya kamata mu bi karanta Qur'ani Allah bai lamunce mu dan sun kashe mu ko mu kashe wanda bai kashe ba in har muna binciki wanda ya kashe mu ne mu kashe in dai har mu mazan ne da gaske ba mu labe ba gindin in ce sai wata ta shigo ko wani ya shigo kawai sai a yanke shi sai a zo a jan gari bala'i kai wannan ba daidai ba ne ko abin da ya faru garin nan ya ta ire-iren wannan ne wani ne ya shigo a kashe ba ga gaira ba dalili wannan ba su kashe su ma barayi ne aka ce dan sun kanshi kudin shi sun dauke masa kaga kaga ba shari'a ba ne da ai magana sai a ce ai bahilaci wannan ba daidai bai kamata mu mai da wannan ya zama hodan kabilanci ba addini bai da hodan kabilanci ba kuma bayan zai Allah ya taimake ka inda za ka yi haka duk lokacin da wani ya kashe wani kai ma ka hadu da shi ka kashe shi ba hadu to Allah sai ya kyale ku duk addu'a da za ku yi da taimakon da za ku nema wajen Allah wallahi Allah zai cire hannun shi kyale ku zai wanda ya yi ƙarfi sai ya hitar da kanshi to amma in kuka bi matakai kuka yi haƙuri eh wani ya kashe ku kuna da hanyar da za ku bi kuma ku bi sakaya ba ku da ita to tunda ba ku da ita to daidai ne kuma ku je ku kashe wanda ba shi ya kashe ba ba daidai ba ne ko kuma daidai ne tunda ɗan ƙabilar shi ne ya yi kisan kai ma sai ka ce to bari kai ma kaga ɗan ƙabilar shi ka kashe shi to shi kenan sai mu zauna mu koma jahiliya in muka koma a cikin tafsiran malamai ƙarƙashin wannan ayat in ka koma tafsirin a Kasimi da kuma tafsirin Imam Shaukani da Imam Shangidi da manyan malaman tafsiri duk sun tafi akan cewa an saukar da wannan aya ne saboda abinda mutanen jahiliya suka ringa yi su jahiliya in wani ya kashe dan kabila guda to sai a je a tawo kasuwa duk inda ga dan kabila shi sai an kashe mutum goma haka suka yi ta yi lokacin jahiliya suka zo suka yi ta kashe-kashe suka kasa zauna lafiya Hazarat da Aus da Hazarat kabila ne na Larawa in wannan ya ga wannan sai kashe wannan in wannan ya ga wannan sai kashe wannan kai kabilun Larawa ma yanda suke in suka zo suka iske wani ya kashe musu kabila guda to sai su je su tawada sai sun kashe wajen dan kabila shi wajen mutum 30 sannan su dakata in suka dakata sai su tambaya wai me aka yi me ya faru wai tunda dai sun kashe 30 to yanzu a tambaya sannan ai binciken in aka yi binciken a ga wasu to kai baka kyautawa ashe kai ka fara jawo hada ka samu kai wannan bannin kaga wannan hauka ne Imam al-Bayhaqi ya fita a cikin sunan nasa daga Zaid bin Aslam to wasu mutane lokacin jahiliya idan aka kashe mutum daya to ba su yadda a cikin aka taba kabilar sai sun kashe mutum goma madadin mutum daya na kabilar saboda tsananin kabilanci ko kuma aka kashe wani karami cikin su sai sun kashe babba cikin wannan kabilar ko kuma in an kashe mutum daya aka kashe mace sai su ce sai sun kashe namiji biyar haka aka suke ta yi lokacin jahiliya to sai Allah ya saukar da wannan ayar ya hana wannan aikin jahiliya din yace wala taqatulun nafsal lati haramalla illa bil haqqi man qutila mazluman faqad ja'alna li waliyyi sultana fala yusrif fil qatl innahu kana mansura kaje yanda Allah ya ba wanda aka yi makisa goyen baya to amma da zarar yaje ce shi ma a kashe kowa to shikenan an koma jahiliya to mun mai hatara ba wannan hadan zai koma hadan jahiliya to shi kuma matsala in hada ya koma na jahiliya duk wanda aka kashe hadan wutan shine matsalar da aka wata mu dawo cikin taitayin mu
in bahillaci ya kashe bahaushe shi bahillacin dan wuta ne in shi bahaushe ya kashe bahillaci shi ma bahaushe dan wuta ne alqatil wal maqtul ne wannan Allah fi nar da mu wannan hadisi ne yake aiki da wanda ya kashe da wanda aka kashe ne wannan Allah duk yan wuta ne to gane mu bai biyu ba mu su su lalace kuma su lalata mu in mun yadda sun lalace to har yanzu mu ba mu rinka bin karantawa addini mu karantawa addini mu ya kamata mu bi ba mu rinka biye musu ba su so suke mu biye musu so suke mu biye musu ai takashi shi shi duk alalace ai biyu ba ba duniya ba lahira mu je ma Allah ba mu da wani aiki da zai sa mu shiga aljanna to da mu biyu ba mu gara mu yi hakuri shi takashe mu mu wani sun kashe mu mun yi shahada in mun je mu sai mu shiga aljanna su sai su shiga wuta wannan shi ne sauki amma in ba haka ba to sai a shiga cikin matsala musamman garin nan ina jin hankalin matasan mu ji tsoron Allah ya kamata wannan matsala ba yanda za mu ai mu walwaleta wallahi sai mun koma makarantar Qur'ani da Sunna duk abu in ya samu matsala to Qur'ani da Sunna ake koma a gano mahita ba cikin social media ba kawai ba wasu iska ba su shiga social media su ta tsina su ta ruce-ruce kawai sai ka biye musu wanda ko bihin ko fatiha ba su iya karanta su zo su kawo su jawo tashin hankali wanda wannan ba daidai ba ne ba daidai ba ne mu rinka hana hilali shigowa gari mai ta kashe su ba daidai ba ne wa'anda ba su da laihin komi ba su suka yi ba in muna iya ai mun san daba wa'anda suka yi dan me ba mu zuwa daba ko inda gaske kake in ka isa sai ka yi taka tahi mana sai mu ji an ce ka je ka yi jihadi ka yi shahada ka kaso anna ka kaso anna amma ba ka tsananin cikin gari ba muna ta ibada muna bauta ma Allah gwargwado muna neman abin da za mu ci ka jawo mu bala'i kai zaune cikin gari ka kashe wani kuma mutanen su zo su kashe mutane babu gari babu dalili kai ka tsere ba ruwanka wannan ba daidai ba ne ya kamata mu zama mu yi biyayya ga shugabanci shugabannin musulmai suna kokari cikin garin nan gwargwadon hali yadda za su kawo samun mu da zaman lafiya suna kokari an ta kokari har sayan makamai ba abin da ba yi ana nan ana shirye-shirye sannan suna kokarin sun ta sulhu da mutanen da don a samu a zauna lafiya sai kaga mutum ya ce wai me amfanin sulhu ya Allah zai ce a sulhu kace me amfanin shi duk rigima nan da ake ba abin da ya kai kima sulhu wallahi duk sulhu nan da kuka raina ya yi muhimmanci tunda duk ƴan uwanmu ne musulmi ko ba ci a kai don an yi sulhu shi kenan an kawo ƙarshen matsala ka je ka karanci duk sulhun da annabawa suka yi har annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba sulhun da aka yi kawo ƙarshen fitina babu shi shi sulhu sauƙi yake kawo ko annabi da ya yi sulhu Hudaybiya da kafirai ai ya zo shiga ne aka ce ba a shiga sabai suka ce sai an shiga a shiga kowa ya mutu sun shirya kowa ya mutu shi kuma Allah ya san ba su iya sannan Allah yana diban an shiga akwai mata da yaran da ba ruwansu ka ce a shiga aka kashe su don kai kuma kai baka iya kare su annabi ya zo yi sulhu da kafiri na kaskanci na kaskanci na wulakanci har sahabbai suka shiga cikin matsala suna ganin ya za a yi wannan sulhu amma dai tunda sun bi doka Allah Allah ya taimake su karshe da gaba da suka walwale Allah ya sa musulmai suka yi ƙarfi suka zo suka darka ki kafirin to ba a rigima ba a shirya ba in ka ce a yi rigima kana taɓa-taɓa-taɓa kamar mike gare ka to ko kama wani bai da ita mai ta yi tana har ɗan bindigan nan ma mai sauƙi ta 20,000 bai sayi ba amma yana ta ce ba mu yadda ba mu yadda sai an ta wallahi mu ba mu yadda sai an ta da su sai an yi kana ba haka ake ba ga addini mai ka shirya in haka shirya mu mun yadda ka je da ba za mu ɗau kinon iyalanka an kashe ka muna abuwa ya zama nemi taimako a tsare iyalanka da karatu ita ba in kai ka shirya mu mun shirya ba to da haka kuskure ne irin wannan shiga wuri ne babu tsari duka kashe wa mumini da gangan toho akwai matsala Allah ya ce mai yaqatul mu'mina muta'ammidan wa jazaohu jahannama khalidan fiha wa ghadaba Allahu alayhi wa la'anahu wa adalahu adhaban muhina to azaban azima to kaga ba daidai bane yayu bai lace shigo mumini ne
baka sani mai sai kashe shi ba shi bai da laifi ba duka halali suka yadda da wannan abin da ake ba su kansu da ƙarfi aka sa su kamar yanda mu ba kanmu a yadda yau mu yanzu an samu da ƙarfi mafiyan duk mutanen karkara duk ba suna cikin haraka ba duk da ƙarfi aka sa su har ƴan gari da wasu sun shiga to kaga ba daidai bane kawai daga kaga mai lalaci ya shigo kawai sai ka kashe shi kawai mu koma haɗa ƙabilanci shi ba haɗan addini ba shi ba na zaman lahiya ba kawai sai mai da shi na ƙabilanci to mun ka ce duk bai latin da ya shigo mu kashe su kuma duk wanda suka gani su kashe haka za mu zauna a ta kashe kashe kawai eh to me ya riba mu ta kashe junan mu to ni shi nake tambaya wai me ya riba to babu riba annabi ya iske mutanen madina tsakanin ausu da hazarat shekara su 100 suna kashe juna wallahi shekara 100 wallahi in muka ce hada zamu mai ta kashe juna wallahi baran da zai kare wallahi baran da zai kare har abada in dai muka ce a da mu da hilali kashe juna zamu yi to baran da hada zai kare dole sai mun dawo mun zauna dan yan uwan mu ne musulmai kuma da alaka ta jini ta musulunci mu nemo hanyar suhu da za a zauna lafiya wannan hudan mun gaji da shi bai da wani amfani wallahi bai da wani amfani bai da amfanin duniya bai da amfanin lahira shekara 100 su kai suna hada shekara 100 mu yanzu shekara mu nawa to kaga akwai sauran shekaru eh an ka ce ka za ta akwai sauran shekaru dai yanzu wannan rigar mu mutunci shekara 20 cikin tare da ko 15 to kaga akwai wani shekara 80 ne kaga ba ko wani mun ba zai ga karshen ta ba shekara 100 ausu da hazar su kai suna hada madina wallahi ba su zauna lahiya ba sai da manzon Allah ya zo manzon Allah ya sulhu su aka aje makamai suka anshi qur'ani da sunna suka tayi haka annabi ya tata yana ba su tarbiya wata ran an yi rigima sai abin ya taso in ya taso sai annabi ya yi ya danko shi haka annabi ya tayi danko ya karshe har dai abin ya hita to wannan mu ba ita ce mafita ba laifi bane mu nemi makamai don mu kare kanmu wannan shari'a ba ta dai ka zauna haka nan ba ana zauna ana kashe ka ana yankanka Allah ya ce wa iddu lahu mastata'tum min quwwati wa min ribatil khayl turhibuna bi adullah ko baka iya to kai kokarin yadda zaka iya kare kanka in makiyin ka yazo cikin gidanka kai iya kayin ka ko da tabarya ne kai fada da shi wallahi in ya kashe ka kai shahada kuma an ka kashe shi ka kashe banza shin sai ka ana cewa kowa ya nemi makami ga ajira wai wasu nan na jira a sai musu makami a kowa ya nema kowa gurgudu ya ce dan in sayan makami gare ka ibada ne dan jihadi zakai jihadi kuma sai da ni sai da makami kana nan wanda ya zo ka kare kanka in ta Allah ta zo shi kina dama ita muke jira wannan rayuwa mun kai mutuwa sha da ba ka huta ba to amma aka ce hada zamu yi irin wannan ba dole aka ce an kashe ka huni ba magana mutuwa sha da dan wani je takalo rigima a kashe a ce yayin sha da ina yin sha da ina yin sha da mu muka takalo rigima to dole mu bi matakai mai aiki da wannan aya mu bi a hankali ba daidai bane mu yi wannan gadda hadisi na manzon Allah ya riske mu annabi ya ce la taqumu sa'atu tashin kiyama ba za ta tsayo ba hatta yaqtulu rajulan jarahu wa ahahu wa abahu yace wallahi sai mutun ya kashe makocin shi ya kashe dan uwan shi ya kashe baban shi wannan hadisi yana tada hankali zamani yalo tashin kiyama ba za ta sai mutun ya kashe makocin shi ya kashe dan uwan shi ya kashe baban shi in aka yi ta taya haka wa zai wakana in muka ci haka zamu su kashe mu kashe su kashe mu kashe to karshe wannan zai dawo tsakanin mu sai mun dawo mun ta kashe junan mu babu gaira babu lalle kuma wallahi mu gama kashe junan mu dawo mu daidai mu da ba tana amfani to tun yanzu ya kamata kowa ya shiga taitayin shi gakka yadda ka sa kanka cikin rigimar da ba ta da alaka da addini duk rigimar da wani ya jawo ka sa kanka sabon manzon Allah gudun rigima suke an yi rigingimu lokacin sabon manzon Allah ire wannan kashe kashe tsirewa suka rinka yi ko mutum ya kulle gidan shi dama annabi ya ce in fitina ta zo wanda ya guje ya yi wanda ya tsaya wanda ya zauna ya yi wanda ya tsaye wanda ya kwanta ya yi wanda yake ji wanda ya boye ya yi wanda ke waje to irin wannan rigima ce duk rigima da ba ta da alaka da addini aka kasa samun bakin zaran eh tabbas mun yadda wannan ƴan uwan mu suka da wannan hitina to amma bai kamata mu zama irin su ba
in su sun zama ma'aukata to mu sai mu wannan aya tana cikin ayoyi masu zai da take daidai da wannan zamanin namu wala taqtul an-nafsa allati harama Allah illa bil haqqi wa man qutila mazluman kada ji anna li waliyyi sultana fala yasrif fil qatl innahu kana mansura akwai hadisi da ya kamata mu karanta amma lokaci bai bada don haka gobe zamu yi rubutu kan aya dan mu yi da karanta hadisin dan mu shiga taitayin wannan duka mu yi wannan ne muna fata Allah ya bamu gyara ya bamu mahita yes bamu yin aiki da karanta Qur'ani da Sunna wannan shine karshen darasin mu.